Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shine video namu na biyu a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi Excel. Kamar na fada bidiyon mu na farko zamu yi videos ne kwara 50 wanda za su yi bayani kan Excel tun daga farko har zuwa abunda ya sauka mutun ya fahimta gwargwado wurin yin amfani da Excel. Abunda zamu bayani yau akai shine zamu bayani kan me da me ake yi da Excel. Shine abunda zamu yi bayani. Dan za ku tuna bidiyon mu na farko mun yi bayani kan interface na Excel inda muka yi bayani kan grid lines, muka yi bayani kan columns, muka yi bayani kan rows, muka yi bayani kan cell. So yau zamu muke bayani kan workbook ko muke bayani kan sheet. So yau zamu bayani insha Allah kan me da me mutun yake yi da Excel. Kafin mu ci gaba zuwa topic namu na gaba wanda muke so mu yi. Abu na farko da ake yi da Excel shine data entry. Ana amfani da Excel wurin data entry, wurin sanya data. Yana cikin abu na farko da mutane suke yi amfani da shi wurin Excel. Misali yanzu ana so a yi collecting data na mutane. Kila let's say kila na so collecting data na masu kabu kabu cikin gari ko something like that ko students ko wasu. So za a yi amfani da ana amfani da Excel domin a entering data din su in tabular form. Ya kasance an zuba komai, an rubuta komai tsare, an yi arranging nashi. Wannan shine abu na farko. Ana amfani da Excel wurin data analysis. Idan ana so a yi data analysis, an yi collecting data for example, ana so a yi analyzing na wannan data in, ana amfani da Excel wurin yin wannan data analysis. Abinda ya shafi data cleaning kuma ana gyara data da Excel. An so data, ana so a gyara data before a sata inda ake so a sata, ana yi amfani da Excel wurin cleaning na data. Ana amfani da Excel kuma wurin yin graphs. Ana so a yi creating graphs ko charts da ake so a yi creating irin su bar chart, histograms, irin su pie charts da sauransu. Duka ana yi amfani da Excel wurin creating wannan. Ana amfani da Excel ya zama a matsayin database. Ana amfani da Excel as database especially when suke amfani da visual basics. Zaka ga an create interface a Excel in, zaka yi entering data in, data in, from there it will just go to your Excel file. So ana amfani da Excel ya zama as a database. Da sauran abubuwa da dama. Ana amfani da Excel wurin calculations. Ana amfani da shi wurin calculations. Ana amfani da shi wurin creating grades. Ana amfani da shi wurin creating templates da dama. Ana amfani da su maps da sauransu. So Excel yana da fa'idodi da dama da yawa wanda yana da wahala. Yana da wahala ka samu ma'aikata ko ka samu wani wuri inda suke aiki da computer inda ba a buƙatar Excel ko ba a buƙatar wanda yake da talent na Excel. So Excel tool ne wanda yake da yawa, wanda yake da kyau sosai, wanda kuma mutane ya kamata ce tabbas su koya kuma su iya, saboda zai musu fa'ida kuma zai musu amfani sosai ga al'amuran su na yau da gobe da al'amuran su kuma na yau da kullum. Kamar na faɗa ko da web developer ne kake, misali back end da sauransu, duk wani abu da ake yi a SQL da sauransu, at the end zai koma an yi exporting file as CSV file. CSV file kuma is one of the formats na Excel. That is comma separated values is one of the format na Excel. So all this when abubuwan Excel, idan kai Excel is like ka iya abu mai girma sosai when it comes to anything data, exploring na data da sauransu. So wannan shine a gurguje abinda ake yi da Excel da kuma fa'ida ta da kuma amfani ne ga mutun idan ya koya ko idan ya iya. Ina jin wannan nan zamu tsaya insha Allah a bidiyon mu na yau, sai bidiyon mu na gaba zamu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.